Rama gariban man jalla wa arshanahu idan can cikin bara'atu zan leka. Idan da Allah wahala kaɗan yake tare da bawa. Ina duba saman bakwai babu kamar sa wajen gusul na leka. Arewaci na leka, nan kudu na leka, yammaci na leka. Naga babu kamar sa idan Allah in ya ba mutum dole a bashi, in ya hana shi ba mai masa jamfa. Idan lami nasarawa waɗansu dai sun sanni, waɗansu na jin labari ko da cikin maradiyo, mu ne da kanmu ba 'yan yara ba. Ku mutanen Adamawa, ku mutanen Adamawa, mutanen bakin ruwa suna yin sha'anin so. Shugaban ƙasa Ahmadu Zaki kuma Ahmadu Ahijo alherin Allah zaman kai lafiya dan dotijo. Baban Muhammad Dabo di Ahmadu Ahijo shugaban ƙasan Kamaru na yaba kwarai sannu da niyya goyon Ibrahim baban Muhammad Dabo zaman kai lafiya dan dotijo. Uban tabi matun nabiyu sannun kai da niyya kasashe sun yarda. Bakon mutanen Maroko, bakon mutanen London, bakon mutanen Ghana, Ahmadu Ahijo. In mai dubin ƙuri'a Ahmadu, goyon Ibrahim, iji liman Musa, na yaba na gode, idan Ibrahim, zaman kai lafiya dan dotin yo. Nabiyu sannun ka da huta shugaban ƙasa Ahmadu Ahijo shugaban ƙasan Kamaru in Allah ya yarda ikun ga tun farin farko shi Ahmadu Ahijo tun zamanin Sardauna yake mulkin Kamaru in Allah ya yarda wadda Allah ya bashi ya yi mai nima samu in Allah ya yarda ka rike sai dai madi Alaji kansa Hamadu Bello Sardan manaji kan shehu shine atiku shine kuma Bello Alaji kansa Alasa ya huta Imenyan Alhaji ya Habiba na gode Imenyan Alhaji ya Addagarwa na gode ma bare na mai ba goyon Ibrahim na yaba na gode zaman kai lafiya dan dotin yo. Ahmadu mai duniya ikatan Ahmadu Zaki alherin Allah zaman kai lafiya dan dotin yo. Idan Alhaji ya adda Kano Ahmadu Ahijom Ahmadu Ahijom Ahmadu Ahijom bare na mai ba komai na gode Muhammadu na ya ba kwarai ni na gode zaman kai lafiya dan dotin yoma. Dan Allah Hassan da Usaini ina musan yaya ba komer bare na mai ba
ni dai da zuwa na taso can Jos sai na sauka a Barno bayan na zo Barno mota ta ɗauke ni bayan ta ɗauke ni sai na zo birnin Garwa da zuwa na nan Garwa shine ya taribe ni ga tuwo mai nama ga fura mai nono da ni da yan yarana mu ba mu da yunwa albarkan Amadu Ahijo ba kuma na gode dan Alhassan da Usaini ba man kai lafiya ban man ce ba ma hanne baban hanne zaki na ai da ai ba kuma na gode ni abin da nake so kuɗi na samu sutura na amsa an ba ni kyautan doki sutura na amsa bayan da wakai na shanu na samu ni abin da nake so albarkan Ahijo kai kokari ka canja mani mota baban mutari Alhaji Shehu Usman na yaba na gode a gaida baban mutari koyon madibo ban kai lafiya ban man ce ba ma Igwan zanji har arewa Shehu Usmanu sannu baban mutari Kama Ahijo Amadu na yaba mai na gode zaman kai lafiya ban man ce ba ma Ida Alhaji ya bano na gode I Alhaji Amadu Ahijo goyon hawa idan Ibrahim mai suna can a ƙarƙashin sauran sabbi Iji kalli Imam Musa jikan limamin sallah kowa ya yi sallah kamaru da kamashin kakanka Amadu Ahijo alherin Allah zaman kai lafiya dan dotin yumma idan da Kano Alhaji Amadu Ahijo shugaban ƙasan Kamaru fata gabas da yamma dai kudu da arewa duk sun zaman naka in Allah ya yarda wanda Allah ya bashi yahi mai nema sabo Alhaji kansa Hamadu Bello faradan mana je kan shehu shine Atiku shine kuma Bello Alhaji kansa Alasa ya huta Kumutan Kamaru garwa Kumutan Kamaru garwa Kumutan Kamaru garwa Kamarun Ahijo Allah ya yarda Rabbana ya yarda wanda Allah ya so shi yahi mai nema sabo Shugaban ƙasa Kamaru Ahijo alheri da amana baban Fatima na ya ba kwarai na gode ma baban Muhammad Dabo na dade ina yin labari tun ina dan yaro karami na nake jin Ahijo gashi Allah ya yarda zan gaishin mu gaisa Amadu Ahijo na Hamadu Bello fardan na ji kan shehu shine Atiku shine kuma Bello Alhaji kansa Alasa ya huta na Hamadu Ahijo na gode man kai lafiya dan dotijo Mijin da garwa na gode ma mijin Hajiya Habiba bare na ma ba igabar da yamma dunna ta ɗinka turawa na taɗi larabawa na taɗi kowa na taɗinka
haɗin alheri Amadu Ahijo bare na mai ba goyon Ibrahim mai suna can a ƙarƙashin suran sabbiya. Izamanin ka gari ya kyawu, gari ya gyara, fanso tun na jin daɗi, hadda filanin birni har filanin ƙauye, kowa na jin daɗi, talakawa sun gode, kowanne na jin daɗi, duk suna sun gode, zamanin ka kowa ya huta. Mai mutanen banyo, mai mutanen garba, ya hunde duk yana hannu ne, mai mutanen mura, gamdare ma don naka, buya ma don naka, har duwala don na ƙaunar ka, ya kuwa na ƙaunar ka, na raga na gane, har da filanin marwa, gamdare dukan naka, tubati hannunka, in Allah ya yarda, wanda Allah ya bashi ya yi mai nema samuwa. Faro ma naka in Allah ya yarda wanda Allah ya so shi ya yi mai nema amu. Har duwa da duta zaman naka tun farin fari ko can mai mutanya kunde in Allah ya yarda ina ahijo go. Wa magariban man yalla wa azza shanahu qawlan lahi wa idan yalla wa azza kuma da kai ma ta mutan da kuma da Allah sarkin kullum sarkin har abada Alhaji Ahmad goyon Ibrahim zaman kai lafiya dan dotiya babu tashin hankali kamaru turawa an kasan kamaru kowanne ya zo shi duk yana jin daɗi bare na maba mun daɗe muna jin labari zamanin ka ba ɗan tawaye gabar da yamma da kudu da arewa kowa da ya gane birnin Paris sun aika da takarda haɗa da birnin London sun aika da takarda har birnin Makka haɗa har da Madina sun aika da takarda Maroko ma ta aiko Libya ta aiko bayan Lubi ta aiko kowa yana mamurna Najeriyan gama ta aika zamanin ka da kyawu, duk muna jin daɗi, mun daɗe muna shan tarihi. Yayya mulki yayya tsarin mulki yayya Ibrahim kuma tallafi ka liman malam Musa. Iji ka Umaru Sanda, ji ka liman Musa, alheri da amana. Zamanin ka ahijo wadda baya da mashin yanzu ya sayi mashin zamanin ka ahijo wadda baya da mota yanzu ya sayi mota zamanin ka ahijo wadda ba shi gida ma ga gida ya shirya zamanin ka goyon Ibrahim Ibabu tashin hankali zamanin ka ahijo goyon Ibrahim don hajiya Hauwa alherin Allah uban mamman dawo bare na ma ba man kai lafiya dan dotin yom Idan alhaji ya in nagari Amadu ake alherin Allah.
Allah ba shi saman bakwai amma ikon sana wajen sarki Allah ni Allah ba shi kasan bakwai na ce ikon sana wajen sarki Allah ni Allah ba shi wajen gabas mun ce ikon sana wajen sarki Allah Allah ba shi a yamma na ce ikon sana wajen sarki Allah ni Allah ba shi wajen kudu mun ce ikon sana wajen sarki Allah Allah ba shi arewa mun ce ikon sana wajen sarki Allah idan Allah in ya ba mutum dole a ba shi in ya hana shi ba mai masa janka da taron kura sai ya rinto mai sa aiko mai Allah ya taimake mu domin Qur'ani shugaban ƙasan birnin Garwa kakaf an san shi gabar da yamma do kudu da arewa a cikin Northern region kasar waje ma an gane Amadu Ahijo Amadu Ahijo Amadu Ahijo mun kai lafiya baban ahi idan muhan sai ba dan uwan mamman bello na gode ma ji kan umaru sanda shehu ne kan shehu mai taramba mai cikakken iko nasarawu a nan aka haife shi a birnin Garwa Amadu Ahijo mai ilimin zamani ya ilimin Qur'ani ya san Faransanci da ilimin Turanci kuma ya iya Hausa kana ga kulfide ni abin da nake so Amadu Ahijo riguna ka bada kurdi ka bani ai kudi gari ne ni abin da nake so ina fulfide ina so in ci nake da harshen mu ta Hausa saniya ko gane idan kuma ba nake a kamo wani dan mahauci a bani in daure sarkin baiwa ya taimake shi domin Qur'ani Alhaji kan Ahmadu Bello sardan wani ji kan shehu shi ne a tiku shi ne kuma Bello Alhaji kan sa alasa ya buya Alhaji Ahmadu Ahijo idan dotijo dan dotijo mai tara